labarin ɗan boko. To jama'a ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin hire-hire mu da zarar mun yi. Mun gode. Salamu alaikum abokina. Kai wurin nan yayi kyau. Rabon da na zo wurin nan fa na daɗe fa. Wallahi tallahi. Abokina na zo wurin ka ne domin ka ɗan bani wasu shawara. Shawara kuma? To, mugu kai ka wace shawara kake nema daga gare ni? Kana gani ni ma kaina ina fama da kaina a wannan lokacin. Abokina kenan. Ka san da dai na gama karatu ko? Haka na kuwa kwarai, na san da ka gama diploma. To sai me kuma ya faru? Haba kai ko abokina, me yasa kullun sai na ci gyaran ka na gaya maka ba diploma ake cewa ba, diploma ake cewa. Kuma ma ai ba diploma na gama ba, digiri na gama yanzu. Kai, hinjar uba, abokina wai da ba diploma din ma gama ba, har digiram ka gama? Congratulations, ina taya ka murna. A gaskiya Yusuf Zamani kana da matsala. Na gaya maka, ba digiram ake cewa ba ma, digiri ake cewa. Ka gane ko? Ya kamata ka gyara turancinka da Allah da Annabi. Haba da Allah, wannan yawa ne. Taron masu da iya turanci, kai tun da ka iya ba shi kenan ba, ni za ka wa turanci. Ka san na riga ka shiga makarantar boko, dan dai an samu matsala ne ma na talgwaje wa malamin mu kai an kore ni. In ba haka ba ai da tare za mu digiram din da kai. Dan renin wayo. Ni dai ko ka yadda ko ka yadda da zaran kai kuskure sai na ci gyaran ka. Ka gane ko? Abokina ya kamata ka gyara ɗabi'unka da Allah. Wannan taurin kai da wannan jiji da kan naka duk ba aikin ka bane da Allah. Ka watsar kawai. To ai kenan, ina jin ka. Dan masu da iya turanci, me ke tafa da kai? Abokina, duk da na gama digiri din nan, bai kamata na ce sai na samu aikin gwamnati sannan zan yi aure ba. Saboda na fahimci lokaci yana ƙure min wallahi, ina nema na tsofe. Sannan kuma bani da wani tsayayyen aikin yi. To kuma gashi ina bukatar aure. Shine na ce bari in zo wurin ka abokina ka bani shawara. Kai ko abokina me yasa kai tunani mai kyau haka ne? Saboda na ga yawancin mutane ga sunan da yawa a cikin gari. Kowa ya yi karatu ya zuba wa gwamnati ido. Jira yake sai ta ɗauke shi aiki. Sannan zai yi aure kuma ya giza ya kama sana'a. Ni kuma ina ganin lokaci na zai kure a banza a wofi idan har ban nemi wata sana'a ba. Shine nake neman shawara daga gare ka. Ka shiga gari ka nemi sana'a kuma yan ta kakka raina. Sai kaga Allah ya sanya albarka a cikin ta. Idan kuma Allah ya taimake ka sai kaga ya kawo maka wata tafi a lokacin. Ka ji ko abokina? Kwarai kuwa wannan shawara ce mai kyau abokina. Na gode. Abin da na zo dama kawai mu tattauna akai kenan. Sai an jima. Ni na ware. To shi kenan abokina, ba ka da matsala. Ni ma ina zan yi ne, ni ma barin ware dan kawai. Ko ba haka ba? Ko in tsaya nema ko in tafi. Kai, bari dan ware dan kawai. Wannan shawara ce ga sauran mutane waɗanda suke karatun boko suke su dole sai sun samu aikin yi za su yi aure ko za su fara sana'a. Tun kafin lokaci ya ƙure maka gara ka nemi sana'a koya take ka fara. Sako daga Yusuf Zamani Record TV. Ku danna subscribe don Allah. To gaman jini ɗan zamani ya ka